Tekun labarai daga taskar Bakandamiya. Tekun labarai littafi na 1 na marubuci Danladi Haruna. Babi na 1. A wani zamani mai tsawo da ya shuɗe, an yi wani babban sarki ana kiransa Shamsuddini. Ya kasance mai girman iko, mulkinsa ya watsa cikin ƙasashen duniya tun daga Kurasana har zuwa Sistani har iyakar tekun Hindu. Babban birninsa shine Kunaimu Madudu. Yana da wazirai 10 waɗanda ke mulkin wasu jihohin daga ƙasarsa. Ƙarƙashin kowane waziri akwai hadimai 1000 da dagatai 10,000 da sauran masu faɗa aji. Yana da mayaka da bayi da hadimai da dukiya mai ɗimbin yawa. Talakawa na sansa saboda yawan adalcinsa da kyautayinsa gare su. Sai dai duk wannan abubuwa da ya tara ba shi da mata. Ya taɓa yin auren bai ji daɗi ba, don haka ya jinkirta har ya samu wadda za ta yi masa biyayya sau da ƙafa. Wata rana ya shirya tare da bayansa suka fita farauta. Yayin da suka gama zagaye daji, suka kamo hanyar gida sai suka yi kicibis da wani baƙin bawa yana haye bisa alfadara. Biye da shi wata taguwa ce ɗauke da darbuka na zinariya yana ta ɗaukar ido. Sannan biye da su mayaka ne cikin shiri suna haye kan dawakai. Gaba da su wasu dawakan ne ɗauke da jauhari da lu'ulu'u suna tafiya cikin tsari. Da sarki Shamsuddin ya gansu sai ya zabura bisa dokinsa, ya isa wajen bawan nan ya ce masa, "Wannan matar ina za ka kai ta?" Shi bawa bai san sarki ba ne, sai ya ce, "Wannan 'yar waziri Yusuf ce, za mu kai wa sarki Imranu ya aure ta." A daidai lokacin da suke magana sai 'yar waziri ta leko da kanta domin ta ji an tsaya da tafiya. Sai kuwa sarki Shamsuddin ya yi ido 4 da ita. Ya yi duba zuwa ga ƙirar jikinta da fararen idanunta da kyawawan labbanta. Nan da nan ya santa ya shige shi. Ashe ita ma yayin da ta yi duba zuwa ga sarki sai ta ji tana son sa. Sarki ya ce da bakin bawan nan, "Ka sani waziri Isfahanu a ƙarƙashin mulki na yake, ni ne sarki Shamsuddin. Ina son wannan yarinyar, don haka ka bani ita na aure ta." Bawa ya ce, "Ai ni dan aike ne, ba zan aikata abin da ubangidana bai umarce ni ba." Sarki ya fusata ya ce, "Kai ɗin banza, kai ɗin wafi? Ko shi wazirin da yake bawanmu bai isa ina son abu ya ƙi amincewa ba." Ya daka wa bayansa tsawa suka kama akalar alfadar